farin ciki na mai haskaka rayuwata. Allahu ka ƙara tsira a gurin shabban zakiya, shugaban da yake saman Ali abban Aliya, zaɓaɓɓe ne fiyayye shi ne kairal bariya, annabin nan shugaban nan wanda shi ne ya kusanta. Mahmudu farin ciki na mai haskaka rayuwata. Assalamu alaika manzo mahi kai ne fiyayye. Assalamu alaika manzo mahi kai ne fiyayye. Assalamu alaika fardun annabin birni da ƙauye. Assalamu alaika ƙa'im Mustapha kai ne tsayayye. Assalamu alaika kanzi kai ne taskar wadata. Mahmudu farin ciki na mai haskaka rayuwata.